Ka gani ni daga America. Wanda ka gani a can tabbas ni ne. Amma kuma ba ni. Shi wanda ka gani Husaini na ne, Abbas. Muna ikanin abun yadda yake. Shek tun yana karmi ke shiga matsaloli saboda Husainin. Shi ya gaya mana yadda aka yi. Zai je ya sato mangwaro? Sai ya ɗauka Abishek ne kuma a dake shi. Zai je kare ya cije shi sannan sai a zo a kama Abishek ayo Abishek. Kamar ku take da shi. Shi kamar kunin da aka raba haka muke. Amma kamar ta da kamar wallahi mana misali. Dai ram da sha. Kamar sita da gita. Singom, wani action zai makara ina so a ji a hukunta man shi. This is not my cup of kunu. Sam ni bana jin cewa zan iya. Gashi na hukunta man shi. Tsakanin mu ya wuce irin na mai gida da ma'aikaci. Ba kai hukuncin ba kuma zaka tafi. Wato ainihin ku da mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. To yi kenan.